boy na kaka zo ne. Jauro wallahi ka san me yake faruwa ne? Me ka faruwa ga? Ina ta yin sauri ne zan nufi can Burni. Burni me yaka Burni? Aradun Allah Burni na nufi. Me zaka a Burni balla Sai ba? baka san bikin Comrade Adamu Abdullahi ya matso ba? Comrade Adamu Abdullahi. Ina wannan wanda yake zuwa na raba mana shanu. Kwarai ma ko wanda yake zuwa sun shanu gurin mu. Ai billahi allazi sai na bi ka Burnin nan. Za ka je Burni? To me dai hana? Aradun Allah ka nomu kan. Zuwa zan dauki mallan mu tafi Burni. Amma da ka nemo malla ya kamata malla ka je Burni. Wannan tafiyar da mu za a yi. Ka san Comrade Adamu Abdullahi akwai Mutumin taimako. kirki ne mutumin Yakan zo gurin mu ya siyi shanu. Mutumin da yake zuwa na raba mana shanu da awakai. Wallahi sai mun je. Bari in je nemo. Wallahi Gida ka dawo. wallahi a radin Allah na dawo. San da dawowa. Yawa sannan wallahi. Aiki. Lahiya lau. Na gidana. Wallahi Na'am. a radin Allah birni zamu. Birni kuma? Ai birni malle. Ha, daman kin dade kina so ki je baki je ba. So yau birni zamu. Gumma za mu je. Daurin auren Comrade Adamu mana. Wajen Comrade Adamu. Mutumin nan da muke zuwa yake siyan shanu a waje na. Allah sarki to shi zai buki. To wallahi malle birni zamu ki shirya. Birni. Birni. Yanzu gobe da labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya in wani ya koka ana hiya to wani zai koma gidan jiya to ashe